Happy birthday gare ki nake afira, wasu baituka nake so zan tsara. Murna muke ta fira murna muke, ranar murna kin san ba a koyewa. Happy birthday ki ne muka zo mi tashewa, yau kin girma alfaharin mu kin zamowa. Ki duba silar ki kowa yana yin darawa, ki tarbi duka bakin ki dan ki muka zowa. Duba taro ya taro kowa yana faɗa albarkacin bakin sa gare ki. Afira tashi taka muna yi miki barka, tare ki tafuka ba mai hana ki, yau shekarar ki wasu na mamaki da ganin shigar ki. Kin yi kyau kwarai, ni yangu boy nake miki waka Afira, duka yan uwa abokai na saurara. Yabo ga wanda suka amsa kira janyo, Bahaushe ce ka gaisar da wanda ya gaida ka. Abbanki Afira zan fara gaisarwa, yayi miki tarbiyya a kin nurawa. Kin san hali ba ya buya, mu kuma da mun gani muka yaba. Alhaji Adamu Umar mahaifin Afira, maman Afira tilas in gaida ki. Habiba Sale mama a gaida ki, mama ya gaida ki.